albishirin kuma abota kallon waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan karan Yusuf na Daba Zaria ya yi muku sabuwar tsarabar wani album mai suna tsarabar Makka da Madina. An yi shahararren album din ne a sako-sako lungu-lungu na cikin ƙasa mai tsarki wato Makka da kuma Madina. Shahararren sha'irin wato Yusuf na Daba Zaria ya yi amfani da tunani, fikira, nazari da kuma basira domin kawo muku ƙayataccen album mai faranta muku rai da kuma ƙara tusa muku soyayya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Abdallah shugaban kyawawa, mudassirin abin yabo da yabawa, mai kyauta kamar madar dan baiwa, an aiko ka rahama gun kowa, makwankwada ta masu ilmantarwa, ɗahi ka fice gaban ganewa, gano martabar ka ba a iyawa, gabas da yamma har kudu da arewa, kowa kai yake ta san dubawa, mai beken ka ba shi nuna gazawa, dan Abdallah rahama gun kowa. Muhammadu shugaban manzanni, dan Abdallah lafiya ta sha'irin naku ya yi ziyarce-ziyarce wurare da dama a cikin ƙasa mai tsarki Makka da Madina, kamar su raudan manzon Allah, filin Badar da kuma ainihin dutsen Uhud da kuma Masjidil Quba, sai kuma Masjidil Qiblataini har da Masjidil Ijaba. Na je filin Badar, na je dutsen Uhud, a garin manzon Allah na ga ababen tarihi. Wohoho mu abota kallon waƙoƙin yabo na manzon Allah, Yusuf na Daba Zaria bai tsaya nan ba, ya kuma yi ziyartar makabarta wato makabartar Baqiya, inda Nana Fatima da kuma sauran dubun dubatan sahabban manzon Allah ke kwance. Waƙoƙi ne irin na tarihi masu kuma ilmantarwa da faɗakarwa. Lokacin da direba ya ce na mun zo dutsen Uhudu, duk na ji na ƙosa kamar ma in ruga da gudu. A zuci kawai malam na ga ana yakin Uhudu, ga sayyiduna Hamza har da takobi hannun shi. Na je filin Badar, na je dutsen Uhudu, a garin manzon Allah na ga wuraren tarihi. Nemi naka, ki nemi naki, kada a baku labari, kada ku manta da sunan albon ɗin tsarabar Makka da Madina. Ba da daɗewa ba dillalai za su fara dillancinsa a cikin kasuwar duniya baki ɗaya. Maza ka nemi naka, ki nemi naki. Yana nan tafi.